Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau dai mun zo muku da shahararriyar fiskan nan ko kuma shahararriyar matashiyar jarumar Kannywood wanda aka fi sani da Nafisa Abdullahi. Wannan dai ba baƙuwar fiska ba ne a gare ku, sakamakon ta jima tana harkan shirin fim. Daga baya kuma da Allah ya ɗaukaka ta sai ta koma yi ma kamfanoni aiki, kamar abin da ya shafi talla, ja ragaman kamfani da kuma sauransu. Jaruman dai ta shahara fagen abubuwa da dama, kamar abin da suka shafi advertising, sex promotion da dai sauransu. Kuma a gaskiya ta samu karɓuwa sosai da yake ita Allah ya mata farin jini a gefen harka. Nafisa Abdullahi dai tana da magoya baya aƙalla a ƙasara sun haura miliyan 6, wanda yanzu in ka bi diddigi za ka samu tana ɗaya daga cikin waɗanda suke da magoya baya masu yawa a duniya. Ku biyo mu don cin gaba da jin wannan shiri namu na kaɗan daga cikin labarin ita Nafisa Abdullahi. A baya Nafisa Abdullahi ta yi wani shiri mai ɗaukan hankali, shirin da ya ɗauka hankali, shirin da ya jawo mutane da dama sun samu, ta samu, mai shirin ma ya samu. Nafisa Abdullahi asalinta 'yar Jos ne, haifaffiyar Jos. Ta yi secondary, primary, nursery har da tertiary institution nata duk a Jos. Daga baya ta je ta tafi ta yi masters nata a waje. Nafisa Abdullahi dai mace ce inda ba ta da girman kai kwata-kwata, kwata-kwata. Gaskiya sha'aninta yana burge al'umma da kuma inda ta ɗauka rayuwanta ba takura, ba takurarwa. Ita dai tana son freestyle, tana son social life amma ba irin na wasu ba, kuma tana da matuƙar kamun kai. Tana da matuƙar kamun kai. Ku biyo mu don jin inda zai wakana a cikin wannan shiri namu na cikin kaɗan daga cikin labarin Nafisa Abdullahi. Ku yi haƙuri masu kallo, ku danna wannan tashar namu subscribe na mai suna Gidan Iro. Gidan Iro TV. Ka gan ta dai. Wasu dama suna tambaya shin wai kan bata da ƙawaye ne ko abokai ko saurayi? Nafisa Abdullahi ta fi jin daɗin rayuwanta ita kaɗai, saboda a kulli yaumin tana ƙoƙarin guje wa cece-kucen mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin kamfanin da take yi wa talla ne. Lokacin da ta sayi wani katafaren mota da gida. Nafisa Abdullahi dai jaruma ne wanda take da followers aƙalla a ƙasara sun kai miliyan 6 ko kuma sama da miliyan 6. Dan a yanzu an waye gari a duk 'yan Kannywood babu wanda ya kai ta followers. Wannan ɗaya daga cikin kamfaninta. Wannan show da ta yi a Dubai, wannan kamfanonin da take wa talla. So aƙalla a ƙasar dai ita yanzu ba ƙaramar mai samu ba ce. Tana samun kuɗinta hankalinta a kwance ba tare da hayagaga da hayaniya ba. Lokacin da ta sa wa hannun Pepsi, ta sa Pepsi hannu za su yi aiki da ita tare. Yanzu
tana ɗaya daga cikin manya-manyan ambassador na Pepsi. Ku biyo mu don ci gaba da jin wannan shiri namu mai suna sharhin fina-finai ko kuma kaɗan daga cikin labarin jarumai cikin wannan tasha namu mai albarka mai suna Gidan Iro TV. Ka yi haƙuri ka danna mana subscribe. Ka yi haƙuri ka danna mana subscribe. Mun gode, mun gode.